on the beat. Ki bani zuciyarki domin na mallake sanki nake masoyiyata. In kika ce a'a ya zan yi da raina, nisan ki nake da gaske masoyiya. Kar ki sa ta zamo soyayyar ɓangare daya, ki sa ta zamo mallakin mu gaba daya, domin zuciyoyinmu su kara haɗuwa. Soyayya ɓangare biyu ya fi komai daɗi a soyayya, ki sa ta zamo ɓangare biyu ba ta ɓangare ɗaya ba masoyiyata. Soyayya ce a zuciyata, na faɗa kogin son wata budurwa ce wace na gani na ke son ta da gaskiya, nisan ta dai nake. Amina sarauniyar mata ce, Amina take ce nake kauna, ki bani soyayya yace na baki, ki bani zuciyarki yace na baki. Amana ce na ɗauka, ina son ki masoyiyata, so na gaskiya nake miki, na baki amana, amanar zuciyata. Amina, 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 Aminatu sarauniyar mata. Kece sarauniyar mata, Aminata sarauniyar mata, ki zarce dukkan 'yan mata. Ban gani kowa sai ke masoyiyata. DJ Sauti on the beat.